Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa wannan channel mai albarka. Salisu GZAT. Insha Allahu za mu yi muku bayanin yadda za ku samu MB data kyauta a kan layin MTN a kowace rana. Da farko dai za ka je Play Store ka ɗauko wannan application mai suna Stack VPN Reloaded, shine wannan kamar haka. Za ka shige shi, idan ka shiga ya gama buɗewa, gurin nan da aka sa none sai ka shiga, sai ka canza shi ya koma MTN 50 MB daily, sai ka shiga. Bayan nan sai ka shiga custom, select connection mode, sai ka shiga, sai ka canza shi zuwa HTTP. Sannan server port sai ka shiga, sai ka bar shi 8080 a haka yake zuwa. Sannan host header sai ka shiga, sai ka rubuta, kamar mu mutanen Najeriya za mu rubuta smartapp.mtnnigeria.net 8080, sai ka yi save, sai ka shiga select header line, sai ka mai da shi multi-line. Sannan proxy host sai ka shiga, sai ka sa kamar haka 10.199.212.2, za ka sa shi kamar haka, sai ka yi save. Sannan proxy port sai ka shiga, shi ma 8080, sai ka yi save. Bayan ka gama wannan sai ka fito haka, kana fitowa sai ka je sai ka buɗe datar layinka kamar haka. Idan ka buɗe ta sai ka taɓa nan, in ka taɓa zai yi connecting. Yanzu za ku gani, da zarar ka ga ta yi connected kamar haka, shikenan za ka je ni ka shiga duk website ɗin da kake so ka yi browsing ɗinka kyauta. Wannan ita ce hanyar da za ka samu free browsing na 50 MB daily. Mun gode da ziyartar wannan channel tamu mai albarka. Fatan za ku danna mana wannan alama ta subscribe. Mun gode.